fresh. In kai mai amfani da wannan layukan guda hudu ne wanda ake amfani da su a Najeriya, ya kamata ka tsaya. Bai kamata ka wuce ba in dai kana amfani da Android ko MTN a Airtel Glo. Tun saboda yau mun kawo maka wata sabuwar hanya inda zaka dinga samun kullum 100 MB ka samu MTN 200 MB a Airtel 500 MB. Kada in cika ku da surutu, kai tsaye mu je wannan abu. Kai tsaye ka shiga cikin Play Store ɗinka a gurguje. Gashi nan mun shiga cikin Play Store, mu jira Play Store ɗin ya buɗe na. Okay, gashi nan dai yana ƙoƙarin buɗewa, sai mu jira ya buɗe. Gashi nan mun shiga cikin Play Store ɗin, na gama sauyi akan inda ya shiga. Okay, sai mu zo mu danna nan gurin, sai mu zo mu danna Store. Kun ga dai abin da na rubuta Stack VPN. Ya rubuta Stack VPN. Bara ya gama sace wa turu mana. Kun ga Stack VPN ɗin nan, wannan application da kuke gani mai alamun taswirar duniya da alamun ɗan ɗigo. Kai tsaye in baka yi download ɗin shi ba, ya kamata ka zo ka yi download ɗin shi, domin wannan application yana da wani ƙalubale guda biyu. Za ka iya ka ɗauko shi kaga ba su baka dama ba, za ka iya ka ɗauko shi ka gani in ka ga sun ɗauko shi kaga ba su buɗe ma ba, za ka iya ka goge shi ƙara download ɗin wani. In ka ga ma ba, in Allah ya da ba za ka yi su uku tun da application ɗin ba shi domin za ka sun buɗe ma, sun baka damar za su dinga baka data kullum. Za su baka MTN 200, wannan 600, Airtel Mobile Glo, duk layin da kake amfani da shi za ka ga yadda ake a ciki. Kai tsaye kan cika ko da surutu, mu shiga cikin wannan application ɗin. Kaga na danna open. Yawa na danna open. Abin da ya samu hanga Play Store ɗin da na shiga da wannan application ɗin nake amfani, amma dai yanzu bari ɗan sa stop ɗin application. Kun ga na kashe domin nuna muku. Farko idan ka shiga nan gurin, kaga duk tsarukan layukan nan ga su nan. Tun daga nan sama zai nuna ma ana abubuwan guda hudu daga nan ɗin nan, daga dangwala zuwa sama. Sai ka goge shi ka ƙara download ɗin shi. Kaga duk ƙasashe wanda suke amfani da MTN da wannan har da India. Kaga nan 9 Mobile za su baka 150 MB a kullum. Airtel kaga za su baka 500 MB a kullum. Ga nan Glo dai ban gani ba, amma ga MTN na 200 MB. Saboda haka dan Allah, in wannan bidiyon ya buge ka, da ne ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. In a TikTok kake kallon wannan bidiyon, daure ka danna mana following, kai mana comment, kai mana like. Mun gode. Allah ya haɗa mu a bidiyo na gaba, sai mun sake haɗu.